Masu kallon mu barkamu da safiya, barkamu da kasancewa da ku a jerin gwanan shirye-shiryen barka da safiya na nan talabijin ta Farin Wata TV kuma a sashen wasanni. Sunana Ismail Abba Tangalashi, inda kamar da aka sani a sashen wasanni muna tattauna abin da ya shafi wasanni daga sassa daban-daban kenan, kuma mukan tattauna da masu ruwa da tsaki akan al'amuran da suka shafi wasanni. Kuma a wannan safiya ma mun sami zarafin karban bakuncin shugaban hukumar kwallon kafa ta jihar Kano, memba hukumar kwallon kafa ta kasa mai wakiltan Arewa maso yamma, aka kuma shugaban kwamitin naɗa alƙalan wasanni na hukumar kwallon kafar ta kasa Dr. Sharif Rabi Ino Ahalan, domin tattauna al'amuran da suka shafi hukumar da tawagar kwallon kafa ta kasa Super Eagles da kuma gasar Premier League ta kasa MPFL da ake fafatawa kakar 2021 zuwa ta 2022. Dakta, barka da safiya. To, jama'a masu kallo, barkanmu da safiya. To madalla, dakta, za mu je kai tsaye mu fara da hukumar kwallon kafa ta kasa. Kwanakin nan aka ga ko ince makon da ya gabata aka ga sanarwa da hukumar kwallon kafa ta kasa cewa akwai mai horarwa daga kasar Portugal, tsohon mai horar da kungiyar kwallon kafa ta FC Porto da Sporting Lisbon. Hukumar kwallon kafa ta kasa ta dauko shi domin mai gurbin Ganardo a matsayin wanda zai jagoranci tawagar kwallon kafar ta kasa. To ka san wannan matsala ta coach an dade ana yin ta kusan shekara biyu kenan, kuma yanayin da aka samu kai babu wani zaɓi illa na a ga an samu canjin nan. Sau da abin da ake nema a tim Najeriya babu shi. Na farko za a ga wasan da ake baya gamsar da mutane, baya kayatarwa. Na biyu, yanayin yadda ake gayyatar 'yan wasa, za a ga ko yaran 'yan wasa da dama a ƙungiyoyi musamman a Ingila wanda ma ba a san su ba, kuma ana gaya masa su ga su 'yan Najeriya ne, ya kamata mai kokari mu kira sai ya ki Shi tsohon mai koyarwa. Kuma na uku, babu da'a a cikin kungiyar, babu da'a, saboda an ce da na gaba ake gane zarfarwa, ba sai an faɗa ba. To kaga rashin wannan da'ar ma ba karamin matsala ya kawo ba. Za mu ce barin shi da kuka yi ya zauna har tsawon shekaru 6 yana jagorantar tawagar ta Super Eagles, shi yasa ya ga kaman ko ba za a iya mishi wani abu ba? Da wannan ma, kuma da rashin samun daidaito na yadda wasan yake tafiya. Ma'ana rashin samun daidaito saboda wasan sai ina kwan gaba kwan baya ne. Zaka ga wani sa'ilin lokacin da ake neman nasara, kukuta da taimako na mutanen ƙasa da addu'an mutanen ƙasa, sai kaga an samu nasara. To saboda haka wannan ina katse wato tunani da ƙoƙarin kawo sauyi a cikin lamarin. To wannan ma ya taimaka. To amma in ka lura, ai babu wani abu da zai na azo a gani wanda zai wato gamsar da mutane cewar zai iya, ko kuma a abin da ya kamata a yi, ko kuma irin nasarar da ya kamata mu samu ita muke samu babu. Za mu cewa tun farko hukumar kwallon kafa ta ƙasa baya ga wannan shekaru 6 wasanni na baya nan da Najeriya ta buga, musamman da Afirka ta tsakiya da ƙasar Cape Verde, suna daga cikin dalilan watakila da suka sa aka sallami shi Ganardo, duba da cewa ana gani kamar shi ya mika sunayen 'yan wasannin da ya kamata su wakilci Najeriya a wannan gasa ta cin kofin nahiyar Afirka. Abin da zo da sauran ba. Ka duba, ai ba a taɓa jagwalgwalo irin waɗannan wasannin ba. A ce dai Central Africa ta zo har Abuja da kyar, ta zo har Lagos da kyar muka buga can jaras da ita, ko kuma ce 1-1 muka buga. To mun ka duba da yadda muka je ƙasar Cape Verde, su suka fara cin mu. Bayan sun fara cin mu, ana tafi sannan muka farki, ana ta kai ruwa rana, Allah ya taimake mu suka ƙara mana da kansu, suka ci gida da gida da kansu. To kaga wannan ya tabbatar da abin da yake nuna. Kuma kai a kan kanka a matsayinka wanda yake wato lura da irin yadda ake buga wasanni da kuma yawan wasanni da ka kalla, zaka ga babu wani abu wanda zaka ce wannan mai horarwar shine ya nuna, ko ana wani shiri ko ana wani buga wasa daga inda ya kamata a fara bugawa, kuma har zuwa a sami wato sakamakon shigar kwallon raga cikin gidan, wanda zai gamsar da ke ta akwai wani tsari da aka fito da shi, ko akwai wani abu mai fikira daga shi ne, ko babu shi. Da ana gani kawo Salisu Yusuf D Black kamar da ku membobin hukumar kwallon kafa ta kasa kuka sa aka yi, kamar zai iya kawo sauyi a tawagar da kuma aikin shi Ganardo din.
to in ka duba ai Salisu Dibulak ya yi rawa gani. In ka duba lokacin da muka jagoranci tim din da ake kiransa 10 wanda ake ɗebo 'yan wasan da suke buga league a cikin gida. Ai ya yi ƙoƙari. Kuma in ka duba ko da tafiyar da ake kafin a samu matsala ibar national team, ai shi ike wato bawa shi gidan rodin kariya. Ai ta'adinsa bai fito sarari ba sai da ba Dibulak. Sannan sai mutane sai gane irin kyakkyawar rawa ko kuma kyakkyawan aikin da shi Dibulak ike kokari ike yi a kungiyar da babu shi aka gano. Tun da kaga lokacin da ya yi jagoranci wannan tim din da muka zo nan Kano aka yi kamfin, muka je kasar Benin muka ci su, muka da nan muka sami cancantar zuwa buga a kofin Afirka, muka je muka fara a Maroko. Kaga ai da muka fara har sai da muka je na karshe wasan karshe, wanda shine a lokacin an ce ma ije ga 'yan wasan da ya kamata isa su a cikin babbar kungiyar tawagar Super Eagle baya zuwa. Shi Ghana Draw kenan. Baya zuwa. Tun ba inda ba da shi bai je, muna can kwanan ma 29. Amma bai je ba sai da muka zo semi final. Amma kwanan nan bayan ya bar aiki ya koma kasar Faransa aka ga ballan wani labari da yake nuni da cewa ya ce ana markutse a cikin aikinsa. Waye ba sai ya faɗa ba? Waye makutsa? Tunda Allah ya halicci Najeriya an taɓa kawo mai warwar da aka ba shi wuƙa da nama komai da komai irin ro. An taɓa gaya faɗa mana an taɓa ɗauko wani ɗan wasa ko an ce ɗaukowa ne yaro Lukman da yaro da yake buga Watford na manta su Ademola Lukman. To ba abin da akwai wani da yake buga Watford kwanan nan da na Leicester City. To bayan wannan ba wanda bai ba shawara ya ɗauko su. Dennis Chikwueze ni ne nake tafiya da team ɗin under 23 tun da suka fara qualifying ɗinsa har muka je matsayin za mu je Egypt wato Nations Cup. Ni nake tafiya da su, ba inda ban ba shawara ya ɗauko Chikwueze ba sai ran da muka zo muke wasa da Libya a Asaba. Muke wasa da Libya, su kuma Super Eagle suna jira za a yi farandule match na buɗe fili da su da Egypt. Da iga wannan wasan na Asaba da muka yi da Libya, muka ce Libya 5 ne ko 6 ne, shine washe gari ya kira yaron ya ba shi minti 15. shine dalilin shigar Chikwueze cikin ɗinsa. Amma yanzu akwai yara wanda na rinka tafiya da su professional da a Spain suke buga bal. Su Chikwueze irin su Wakale wani yaro naga an sabi wanda wallahi ya fi Eribo a yanzu ba wasan da yake bugawa shi ne zai iya buga ma bal din da Michael Obi ke buga. Wannan yaron shi kamata a ɗora akan rol din Michael Obi, amma yake kuma yanzu da tawa gashi an kira shi ba. Za mu ce za dawowa da wannan dan wasa Kelechi Wakali din da irin su Dennis din cikin tawaga ta Super Eagles a kungiyar nahiyar Afirka zai ba tawagar kungiyar, kowa zai tabbatar da cewa babu yan ya sunan su yan kasuwa ciki. To mu duba nadin shi mai horarwa Mr. Jose Pasiru da hukumar kwallon kafa ta kasa kuka cimma matsaya na daukan shi daga kasar Portugal. An ce Jose Mourinho shine ba ku shawaran daukan wannan mai horarwa, gaskiyan wannan batu. A yanzu na ji a gurin ka. Haka labari ke ta yawo. To haka ne. Shi shugaban hukumar kwallon kafa ta kasa ya tattauna da mun san ina da kyakkyawar ta gidan talabijin. Ina da kyakkyawar dangantaka da shi Mourinho, amma ni ban san wannan ba. Kuma shi wannan coach jiya a tattauna da ake a mitin din da ake an yarda wannan coach izo a matsayin observer ana gasar nahiyar Afirka. A matsayin observer a gasar nahiyar Afirka. Mai sa ido. Zai zama mai sa ido. Da an kai ruwa rana kan a matsayin izo a matsayin supervisor ko supervisor, amma ba mu yadda ba. Muka ce sai dai zo a matsayin observer. Iga abin da ake observing din team din, idan da wani abu kafin mu ci gaba da qualifying to sai karba. To duba da cewa gasar cin kofin nahiyar Afirka a makon mai zuwa nan za a fara a kasar Kamaru. Najeriya tana rukuni ɗaya za mu iya cewa da kasashen Masar, Sudan da kasar Guinea Bissau. Akwai wato irin mataki da kuke so ita tawagar ta Super Eagles ta kai a wannan gasa? Na sha faɗa matakin Najeriya a maganar Nations Cup ai kofi ne. Abin da ka ɗaya 2 3 to kuma za ka koma ka ce kana so ka kai kwalfa ne ko ka fito daga zan ko ka je semi final ko wani abu. Ayin dai mataki ne matsayin Najeriya
a Nations Cup kowane iri ne ba zai gaza ɗaukar kofi duk wanda za a bawa. A to cewa mu duba tawagar da Najeriya za ta tafi da ita gasar cin kofin nahiyar Afirka. 'Yan wasanni guda 28 da aka gayyato suka shiga sansani, shin kun gamsu da jerin 'yan wasannin ma? An gamsu mana. Akwai gamsuwa ciki domin ba inda ba taɓa ba ɓarin da ba taɓa ba. Kuma ya ba 28 ɗin za a tafi da su ba. Za a rage? Za a rage. Za ka rage zai koma 22 ne. Za ka duba ko kuma da ake tafiya da su kamar safiya ko ta kwana. Saboda in ka tafi da su din misali ko da a gurin training ne ko an yi wani abu ne za ka cire wani ka sa wani kafin fara wasa shine. Amma in ka dubi yadda aka kiran yaran matasa kuma galibi waɗanda suke bugawa a tim din ba kamar roba haka kawai ba a san ka ba ka buga ba wanda ya san a inda kake ba wanda ya san abin da kake kuma sai a dauko ka. Yanzu akwai yara irin su Sadiq din nan irin su Zaidu irin su gashi ina buga Champions League amma an dauko wanda ba bayan yake buga second division kuma a Germany kuma baya buga a club din ba baya buga full time kuma ka dauko ka ajiye wanda yake buga Champions League kuma number 1 wanda yake na ɗaya ne number 1 choice na team kuma kungiya kamar FC Porto kuma kungiya kamar FC Porto to duk kaga waɗannan abubuwa ne waɗanda za a tsaya a gani. Ina tabbatar ma da wannan kiran yan wasa da ake da dan adjust din da ake ina tabbatar ma da tun Najeriya zai ƙara ƙarfi tun da kai su waɗannan da D-Block da shi gaban su tabbata sun sa structure team din a ƙasa yadda ya kamata yadda za a rinka bugawa kamar yadda za mu ce su D-Block ko da shi wannan mai horarwa ya gaban ya aji ya koma matsayin shi da yake na hukumar kwallon kafa ta kasa wato technical director su za su ci gaba da tafiya a cikin wannan tawagar. Za su gaba da tafiya D-Block da yana na matsayinsa shi wancan da aka abin nan shi zai zo ita kin uba wajen to ya ana gani irin su Joseph Yebo kamar bu cancanci wannan kasancewa a cikin wannan tawaga ba, wani irin aiki kuke domin ganin kun ba su dama su je su nemo aiki sanin makaman aiki na bangaren na horarwa? Ita in ka duba ita hukumar san kwallon kafa ma board abin da suka fara cewa fara zuwa wannan ilimin kafin ma izo shigo. To amma saboda wasu hanyoyi da ake ta magana da kuma halin da ake ciki da kuma rashin mutunta tsarin aka haƙura aka bari. Amma an ka duba ita ƙwallon ƙafa ba wai buga ta ne yake sa ka zo ka yi wani abu ba, sai ka bi layin koyarwa in koyarwa ne in ma layin ba da shawarar ne sai ka biyo layin. Shi yasa za ga 'yan wasa na turai da zarar sun yi ritaya kafin su ritaya a gurin hirar da 'yan jaridu suke da su suke faɗar tunaninsu da kuma abin da suke so su yi a gaba. Wani za a ga ya ce koyarwa zai koma, wani zai koma administration na gudanar na wasannin ike so ya karanta ko kowa da ga da inda yake bullowa. To amma mu yan sai dai mutum ita tafiya kawai in ya zo da dan uwan sai a ce a je a dauko shi, wanda yanzu ka duba ba haka bane. Ya kamata a ce duk irin waɗannan tsofaffin yan wasan mu irin su Toribo Ways irin su Uche Okechukwu suwaye kaga ko Uche Okechukwu yanzu ai Fenerbahce ne suka dauke suka ba shi aiki a cikin technical department nasu. To kaga idan bai je yayi coaching course yayi abubuwa da sauransu ba zai ka same shi a ciki. Kamar su Olise matsalar da suka samu tun farko suna barin kwallon ba su je sun zama suna ta kokarin yin karatun coaching course da sauransu kamar yanda irin su Mikel Arteta da Lampard suka yi da irin su Lampard irin su Gerrard irin su Vieira Pep Guardiola yawa irin su Pep Guardiola suna barin kwallon kawai sai suka koma can technical abubuwa suka je koyo, wayan su kuma za ga administration suke koma ka kamar irin su Kolo Tore su waye administration technical abin nan abubuwa suka je suka karanta ba coaching ba. Za ga kullum suna bencin amma aiki suke na technical abin nan development. Wani abu da ya ba jama'a mamaki musamman magoya bayan tawagar kwallon kafa ta kasa a karshe shine dawowan Odion Igalo wannan tawaga. Igalo a wancan gasa da aka yi a kasar Masar shine ya lashe takalmin zinare na yawan kwallaye. Shin wannan dawowa da yi kuna sa rai zai dinga samun mintoci kamar yadda ya samu a baya cikin tawagar ta Super Eagles? Okay, zaka sa rai zai samu mintoci. Mutumin da ya riga shekarunsa sun ja kuma ya buga abin da zai buga ya ritaya
in ba a Najeriya ba ma akwai inda ake yin haka. Ba ku ba da shawara cewa a dakatar da kawo shi An bayar ku suke gaya cewa ana musu kutse, yanzu ma da ba a yi ba gashi nan, inda ana musu kutse zai da Igalo na tabbata in ka kawo shi bot ka buga in wanda shi Phoenix din ba wanda zai samu ƙuri'a, shi ne ɗan garin su, duk bot din ba wanda zai samu ƙuri'a. Saboda ka gaba inda ana kutsan da za mu yi amfani da ƙarfinmu mu ce ba mu yadda ya da shi ba, shi coach din kan nan zaka gane ma ba a yi makutse. Saboda haka ni a guri na a kai gara shayi ma da Igalo. To matakin Najeriya daukan kofi, shugaban hukumar kwallon kafa ta jihar Kano, memba hukumar kwallon kafa ta kasa kuma shugaban kwamitin na alƙalan wasanni muka kasance da shi a wannan safiya. Sai ku kasance da mu mako mai zuwa inda zamu dora dangane da tattaunawa musamman akan gasar Premier League ta kasa NPFL da aka fara kakar 2021 zuwa ta 2022. Dakta, muna godiya da ka samu damar shigowa. Madalla na gode. To madalla, Hamdiya da Abba gare ku.